Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ranar Alhamis 3 ga watan 6 na wannan shekara ta 2021 da misalin karfe 6 zuwa 7 na yamma mun samu rahoto akan cewa wasu ɓata gari 'yan kwacen waya sun fito da makami sun tare daga sabuwar kofa zuwa kofar ɗan agundi. Bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagar na kowa, ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kobo a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, tare da ba su umarnin aje duk inda wannan matasa suke a tabbatar da cewa gaba ɗayansu an kamo su. To a wannan rana Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Bayan 'yan sanda sun je wannan wuri, sai suka ga cewa wannan matasa gaba ɗaya sun tare wannan wuri, wanda suka rufa su, da suka rufa su sai suka yi tsalle gaba ɗayansu suka fada wato ruwan ɗan agundi, wanda wasu kuma wato aka kama su suna ƙoƙarin guduwa. Bayan sun fada wannan ruwa, kwamishina ya kirawo ya ƙara ba da umarni ya ce to lalle a kwana a wurin, in ma kwana ne ko sati za su yi a cikin ruwan nan a tabbatar an tsamo su. Aka zauna tun daga karfe 6, karfe 7, karfe 8, karfe 9, karfe 11 da suka fara gajiya da kansu ga sunan kuna ganin su suka fara mika wuya, sannan sauran kuma wajen karfe 12 dare aka 'yan sanda suka yi tsalle suka fada wannan ruwa suka yi linkaya suka kamo su. Waɗanda aka kama an kama su da waɗannan wukake da kuke gani ga sunan, da kuma a cikin su diloli a gefen ramun nan na ruwa, wannan fara ce ga ta nan, wannan kuma muna zargin cewa tabar wiwi ne, da wata ma ga ta nan sinki to gaba ɗaya dai ga sanar da almakashin da ake yanka ita wato wannan taba. To ga su gaba ɗaya za ku saurare su ku ji kuma daga bakin waɗansu daga cikinsu. Kuna ji na gaba ɗaya? Kuna ji na gaba ɗaya? Kowa yana ji? To na bayan ma, na bayan nan kuna ji na? Na tsaye kuna ji? Duka ku zauna, duka kowa ya zauna, kowa ya zauna. Yawwa an zauna? Kuna an samu mana an zauna? An zauna? To a cikinku gaba ɗaya akwai wanda ya san bai yi laifi ba aka kamo shi? A idan ka san baka yi laifi ba aka kamo ka, ka tashi tsaye. Duk wanda ya san bai yi laifi ba ya tashi tsaye. Kai ya fara riga na tsaye kake ko a zaune? A zaune ne ko? To ku amsa mun, akwai wanda bai yi laifi ba aka kamo shi? Na'am? A na ce akwai wanda ya san bai yi laifi ba aka kamo shi? To a cikinku wanda ya san cewa an tsamo shi ne wato a ruwa ko kuma ya sha wahala ya fito ruwan ɗan agundi, ya tashi tsaye. Duk wanda ya san a ruwa aka kamo shi ko ya gaji ne, ya ga wahala ya fito shi, ya fito ya tashi tsaye. ‘Yan ruwa a tashi tsaye. To duk ga su nan, duk waɗannan da kuka gani su ne wanda ko dai aka shiga aka yi da aka fito da su daga ruwa, ko kuma da suka ji wahala duk ga su nan suka fito. To ku zauna gaba daya, ku zauna. To a cikinku duk wanda ya san cewa dila ne na kwaya ya tashi tsaye. Dilolin kwaya su tashi tsaye. Diloli a tashi. Masu sai da kwaya, masu sai da kwaya, duk wani dila mai sai da kwaya ko wiwi to ya tashi, a tashi, a tashi. Diloli kai matso gaba, kai ma mai hannun nan mai rauni a hannu matso gaba, ku matso ku biyun nan, ku gari so nan, kai ma wancan mai baka riga fito, kallo ne nan. Me sunanka? Abdurrashid Yawu. Shekarunka nawa? 21. Unguwa? Dabawa. Da me kake sha? Ina shan wiwi, ina shan sigari. To ga ka an kamo ka, me kake siyarwa? Ina sai da wiwi, ina sai da rafnol. Allah ya kiyaye. Kallon nan, me sunanka? Zaidu. Na? Zaidu Aminu. Zaidu Aminu, da me kake sha? Ina shan Exol, ina shan wiwi, ina shan sigari. Wace ce Exol? A ta nan faran nan a wanka. Wannan faran? In an sha me ake ji? Dakiyar zuciya. Eh? Dakiyar zuciya. Dakiya, ban gane ba. Ba tsoro to. To
to kuma da me kake siyarwa? ina sai da wiwi ina sai da ajiyar nan. Allah ya kiyaye. Suna? Suna? Abdulsalam Muhammad. Shekaru? Shekara ta 20. A ina kake da zama? Dan Agundi. To ga ka da me kake siyarwa? Taba. Wace iri? Wiwi. To ku koma. Sauran ku zauna. To daga su kuma sai yan kwacen waya a tashi tsaye, a tashi. Yan kwacen waya su miƙe. Kwacen waya miƙe. Yan kwacen waya miƙe. Duk kwacen waya ku miƙe kai kallo ni nan. To ga su nan kuma kana kwacen waya a gen. Kai dan farin nan taho, kai ma fito. Kai mai yalwar riga fito. Mazo nan. Me sunanka? Abdullahi Ibrahim. Shekarunka nawa? 19. A ina kake da zama? Gwale. To ga ka a nan laifin me kai? Wacan wa. Da me? Da wuka. Ina wukar? Gata. Sai ba sai ka dauka ba je mana. Wannan ce mai bakin abu nan? Wannan wukar ta waye? Ya ce. Taka ce? Ya kai ka same ta? A gida na dauko ta. A gidan ta waye? Ta baban mu ce. Ya san ka dauko? A'a. Allah ya kiyaye. Suna? Awwal Ahmad. Shekaru? 20. Ina kake da zama? Sha'in. To me kai aka kamo ka? Kwace. Kwacen me? Kwacen waya. Allah ya kiyaye. Matso kai. Aminu Mukutar. Matso. Aminu Mukutar. Unguwa? Ya kase. Shekaru? 19. Da me kake sha? Taba da sigari. To me kai? Ni kwace. Kwacen me? Waya. A ina? Gaskiya ni ba wurin da kawai an ce ba makami na a nan gurin. Amma to kana a ina kamo ka? Ni a bakin ruwa aka kama mu. To kuma kwace a ina da ina kake kwacen? Ni ina akan hanya. Kamar wajen ina? Kawai titi. Allah ya kiyaye. Amin. To kai dama da za ka ce dila ne ko? To kai ya sunanka? Usman Rabi. Na? Usman Rabi. Shekaru? 20. A ina kake da zama? Ya kase. To ai kai daga ganin idan kama kuma gashi kama baka gama warewa ba da me kake sha? Da me kake sha? Ina shan sholisho da wuyi. To me kake yi? Kwace. Allah ya kiyaye. Ku koma. A kamar yadda kuke gani gaba ɗayansu Allah ya bamu nasara, dama an riga an bamu sunaye mutane 12 wanda aka ce inda an kama su tun daga kan titin dan Agundi abin da ya kai BUK har BUK New Side an zauna lafiya. To dukansu wayanda aka kirawo ko in ce wanda aka kamo mutum 12 nan suna ciki, ga sunan ma dai kun gani har da ƙari. Wannan duk kayayyakin da aka kama su da su ne. Ga wannan farar, ga tabar wiwi, ga albakashin da suke yanka tabar, ga wannan sinki ga wata wuka ma ita in ka ganta ma to Allah dai ya kiyaye. Ga sauran wukake nan kala ga wata wuka ma ita, ga kuma tsitaka ko to ban sama dai da za a kira wannan wukar mai tsitaka ba. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya ba da umarni gaba daya a mai da su babban sashen bincike manyan laifuka da ke banfai, wanda in an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. To muna godiya ga al'umma, wannan aiki da aka yi ba karamin nasara bane. Ga fuskokin su nan kuna gani, su ne suke addabar wato garin nan. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su.